شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan rana ta Juma'a 21 ga watan tara shine Ramadan na shekara ta 1443 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya daidai da 22 ga watan 4 2022. A yau insha Allah za mu tashi suratul najm wanda za mu fara daga farkon sura. Muna roƙon Allah mai girma da haka ya muna jagoranci, ya ba mu ikon faɗin daidai, ya kuma datar da mu, sannan ya karɓa muna ayyukanmu domin fallashi ba don halinmu ba. Ita wannan sura ta suratul najm tana da ayoyi 62, aya 62, tana da kalmomi 360, kalma 360, sannan tana da harafi 1405. sanadiyar saukarta mai da raddi ne ga kafirai da suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna ma yu'allifu al-qur'ana wa yakhtaliquhu, cewa shi ke kago qur'ani ba Allah ne ya saukar mashi ba. Tana mai da raddi ga ainihin wayannan miyagun bayi, tana ƙaryatar da su, tana tabbatar da cewa annabi alaihi salatu wassalam abinda ya zo da shi wahayi ne daga Allah, abinda ya zo da shi wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda surar makiyya ce, ma'ana kun san da bambancin makiyya da madaniya akwai maganganu da dama, amma magana mafi inganci shine duk ayat da Allah ya sabakar ko surar da Allah ya sabakar ga annabi alaihi salatu wassalam kamiyyar hijira zuwa madina, sawa'an ya saukar da ita cikin makka ko cikin wani wuri inda annabi ya tafi irin ta'if da sauransu, duka ana kiranta makiyya. Haka duk abin da Allah ya saukar na wahayi na Qur'ani mai girma bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiranta madaniya, sawa'an ko a cikin madina ta sauka ko gefen madina, inda bayan hijira ne. Wannan shine magana mafi inganci kamar yadda malamai suka yi bayani. Sannan babban abin da sura take karantawa yana da alaka da abin da sanadiyar saukar da ita, shine tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa abin da ya zo da shi sako ne daga Allah, bai ƙara ko harafi ɗaya ba daga wajen shi, sawa'an sakon nan na ƙur'ani ne ko kuma na sunna ne ingantacciya daga annabi alaihi salatu wassalam. Wanda malamai sun ci duka ayoyin ta makiyya ne, sai aya ɗaya. Akwai aya ɗaya da wasu suka ce ta sauka a madina, akwai aya ɗaya da suka ce, wasu malamai suka ce ta sauka a madina, wanda cewa inda Allah ke maganar sanadiyyar yahuda suke cewa in wanda aka haifa daga cikinsu ya mutu zai zama cikin siddiƙai a ranar kiyama, ma'ana alahira zai zama cikin layin siddiƙai. Allah ya karyata su, ya ce ba haka abin yake ba, wanda kusan ƙarshen ayar Allah ke cewa huwa a'lamu bikum idza ansha'akum min al-ardi wa idza antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. wanda bayanin zai zo nan gaba insha Allah.
wanda Allah ya ƙaryatar da su ne cewa ba haka abin yake ba kahin a halice kama Allah ya sai inda zaka kamin a halice kama Allah ya sai inda zaka Allah ya samu cikin aljanna domin bayar shi na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى Allahu akbar abin da sai ga cewa alaran mana karanta ban yi magana ba tsarin da malam ya biyo mai tafsirin ya kawo ina ayoyin gaba ɗaya sannan ya ci gaba da ainihin kawo fassara don haka dole wabi tsarin ya fi dacewa musamman ga masu biya wanda suke da irin wannan tafsirin ya kawo wannan ayoyi wajen aya har 18 ko sannan zai bi tafsirinsu ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ya saba na'am wan najmi idha hawa an najmu ismu jinsun yuradu bihi jami'un nujum mala yake cewa wan najmi idha hawa wannan rantsuwa ce da Allah yayi da tauraruwa idha hawa idha nazal ma'ana idha saqat idan ya fado wata ruwaya cewa kuma idan hasken shi ya gushe wata ruwaya suka ce idan aka jefi shedanun aljannu da shi misali wani lokaci a sama musamman in kana ba cikin gari ba kana waje irin kauye ko wani abu haka da daddare za ka ga kamar an je hudu muke cewa lokacin muna yara sai a ce mashi kawai an je abu kawai mashi wannan abin da ke faruwa Allah ya sanya taurari suna ayyuka daban-daban a sama daga cikin ayyukansu akwai zina wadda ƙar zayyana sama a duniya ولقد زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب na'am وحفظا من كل شيطان مارد Allah ya ce hakika mun kawata sama ta duniya da kawa da ado na taurari ado ne a sama amma ba shi ne aikinsu ba sannan wata tauraruwar da ka gani kamar digon abu karami za ka ga cewa idan nisan take da shi ne ke baka wannan da za ta zo ta fi duniya ka girma gaba ɗaya da abin da ciki sannan kalolinsu daban-daban ne sannan ayyukansu daban-daban ne akwai wanda suke adon ne sannan kuma fi wakti nafsi suna zama kariya ga sama kariya kamar yaya shedanun aljannu suna yi ma masu bauta musu hidima kun san samun hidima daga wajen aljani wanda a shedani ba wani abu bane ga wanda ke son ya halaka akwai 'yan wuridodin da za a baka a ce ka tashi da dare ka karanta su aljanin zai zo maka ta sifa da abin da kake tsoro in baka tsorata ba zai haɗu ya zanya maka magana mai yake so ka ce ga abin da yake so ya maka ce shi ya ce ga abin da yake so kai mai ko ka daina sallar la'asar ko ka walakanta qur'ani duk dai wani abu na kafirci dole sai ya goga ma sharrin da zaka kafircewa ko ka rika mai sujada duk wanda kai yarda da shi
shi kuma zai maka hidima. Don haka shi yasa ganin cewa bokan da ya fi wanda aka yi ba talala, wanda a ce da ya yi aiki kamar yankan wuka, wanda ya fi kafircewa gwargwadon kafircewa kada nutsewa ka cikin kafirci gwargwadon irin yadda aljanu za su maka hidima. Wanda da kafirci sama-sama za su mai hidima sama-sama, wanda ya riga ya gunde gaba da sai su mai irin yadda yake so. Allah ya tsare mu. To abin da ke faruwa shine irin waɗannan shirarun aljannu da wasu mutane wanda suke halakaku suke bautawa suna kokarin tattaka juna. Tun ga Allah ya ba su kudura fiye da dan adam, su hau wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, su zaje sama su saurari abinda ake ba mala'iku umarni na sama ta daya, su zo su gaya ma uwayen gidansu bokayen da suke mu'amala da su don zan cewa wani sirri na abin da zai faru a duniya kamin ya faru. To wannan sai zama cewa sun taka kayan su je, sai Allah ya umarci mala'iku su dauki nau'i daga cikin tauraro su je su da shi, sai su rai jiki, wasu su mutum da kwanan su ya kare, wanda kwanan su bai kare ba su zan sun samu mummunan rauni. Shi yasa suke wasu sun fara irin cikin ramuka da sauransu. Shi ne sanadiyyar manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa kada mutum ya fi tsari a cikin rami, ko da a daji ne, ko wurin da yake fako, ko wurin inuwa, ko wani abin da ya kama da wannan. In aka yi rashin sa'a amma ko su daga sama sun hada cikin wannan ramin, ba su kwanan su bai kare ba, suna cikin bakar wannan jini ta bala'i, in mutum ya je fi tsari wurin suka harbe shi da kibiyar dahi, baya warkewa hayyabar duniya. Ma'ana kamin su je su saurara, Allah zai bada umarni a je ke su surgi jiki. Wannan shine abin da ya gani. kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wannan abin ya yawaita kamin aiko annabi alaihi salatu wassalam. Yayi yawa sosai bayan aiko annabi alaihi salatu wasalam, fara aiko shi kamin ya zo kusan aiko shi sai aka kulla sama, ba masu iya zuwa. Shine su aljannun suke cewa wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', da muna zuwa sama mu dallabi mu sauraro wani abu, amma yanzu babu wannan dama. Wanda ma yaje za a koro shi da harsashi na wuta, mana wannan yana cewa kamin aiko annabi alaihi salatu wassalam abin ya yawaita. Bayan aiko annabi alaihi salatu ko kuma qubayla bi ithati, kusan aiko shi sai aka kange abin sosai, aka ƙara tsaurara tsaro ga sama. Na'am. إذا هوى لها معنى، يعني المعنى الأول إذا غاب، والمعنى الثاني إذا سقط منه شهاب على الشياطين التي تسرق السمع وهو مقسم به. cewa idza hawa, Allah yana rantsuwa da mi da tauraro. Idza hawa, tauraruwa idza wan najm idza hawa, Allah yana rantsuwa da taurari idza hawa, idan yace yana da ma'ana biyu. Idza gaba, idan hasken su ya gushe, kamar rana ta fara, hasken rana har da gowa kenan. Wata ma'ana cewa idan aka jefi shaidanun aljannu da suke zuwa istiraqus sam, satoji daga sama, wanda ake korowa da wannan mashi da ma kuke gani kawai mashi, duka ya dauki ma'ana biyu, ko wannan. Amma nan akwai magana. Allah ya rantse da tauraro, wani lokaci ya rantse da wal fajar. Allah na da iko rantse da abin da ya so, don shine mahalicin kowa da komai. Amma ba mai iko rantsuwa sai da Allah, rantsuwa da wani Allah banna ce, kuskure ne, shirka ce karama. Ba a rantsuwa da Ka'aba, ba a rantsuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a rantsuwa da Jibril, ba a rantsuwa da sama ko kabarin kakana ko kabarin wa, ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa man kana halifin halif billah, duk wanda zai rantsuwa rance da Allah, ba ka rantsuwa da wani wanda ba Allah ba. Idan ya zama ba a rantsuwa da Annabi alaihi salatu wasallam, to da wa za ka rance? Babu, da ya fi kowa daraja wajen Allah. Don haka ba a rantsuwa da shi, to ba a rantsuwa da kowa sai Allah kenan. Amma ubangiji madaukin sarki yana rantsuwa da abin da ya so, amma fi waqti nafsihi, a cikin nafsin waqt, ma'ana a cikin lokaci daya, abin da Allah ya rantsuwa da shi yana nuni akan girman abun, daga cikin halittun da ubangiji madaukin sarki yayi. wa rabbuka yaf'alu ma yasha wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar.
sannan la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun Allah ba a tambaye shi akan abin da yayi amma bayi ana tambaye akan abin da kowa ya ce an tambaye shi amma Allah na aikata abin da ya so ba kuma ba wanda ya saya ya tambayi ubangiji madaukin sarki saboda mi kaza ko kaza don shi ne mahalicin kowa da komai don haka yana da iko ya rance da abin da ya so amma mu ba mu rantsuwa sai da Allah ba mu rantsuwa sai da Allah na'am ma dalla sahibukum cewa ma jahila muqsamu bihi ita tauraruwar ita ce Allah ya rantsuwa da ita me zai biyo ba me yasa aka yi rantsuwar muqsamu alai shine cewa ma dalla sahibukum ma gawa yana magana ce mutuminku abokinku bai bace ba sannan bai halaka ba ciwo da kuke shi ya kago qur'ani ƙarya kuke yi shi ba batacce bane ba halakakke bane menene bambanci tsakanin batacce da halakakke ɗan uwan juna ne amma akwai bambanci batacce wanda zai bi hanyar da bai sani ba ya bace halakakke wanda ya san hanya ya san gaske sai ya kauce mata sai ya halaka na'am وما غوى أي ما عاند لأن مخالفة الحق إما أن تكون عن جهل وإما أن تكون عن غي قال الله تعالى لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي شيوا وما غوى النبي عليه الصلاة والسلام بيبچي با بهلaka ba yace saboda ainihin sawa ma gaskiya ɗayan biyu ne ko dai ya zama cewa natija an jahilci yasa kai tararabi ya kabba hanya au an gayyin ko kuma a gaskiya ka sani ka batta ka karkace sai aka baka da karkatarka ka san gaskiya ka batta sai a baka da halakarka na ma'ana kamar misali mafi zama wazihi shine yahudawa da nasara yahudawa suna da ilimi amma sun halaka ne akan ilimi sun san ilimin suka kauce sai Allah ya halakar da su kuma nasara suna da kokarin ibada amma jahilci ya tar da su suna bauta ne akan jahilci da yawa daga cikin dokokin da suka dora ma kansu ma anzalallahu biha min sultan ko a cikin littafin nasu Allah bai ce su yi ba kawai kama suka ci gaba da yin aiki akan jahilci sai suka halaka a wannan na'am fa idan tafa an annabi sallallahu alaihi wasallam aljahala wa intafa anhu alghayya tabayyana anna manhajahu sallallahu alaihi wasallam ilmun wa rushd to idan an kore bata ga annabi alaihi salatu wasallam cewa ba ta ce bane sannan an kore karkacewa cewa ba karkatacce bane ya nuna cewa hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kanta hanya ce ta gaskiya wadda ke tattare da ilimi daga Allah da kuma shari'a daga Allah na'am ilmun diddul jahl wa huwa ad-dalal ma dalla sahibukum wa rashada wa rushdin diddul gayy قد تبين الرشد من الغي إذن النبي عليه الصلاة والسلام كلامه حق وشريعته حق لأنها علم ورشد وقوله صلى الله عليه وقوله ما ضل صاحبكم يخاطب قريشا جاء بهذا الوصف لفائدتين نعم كمين هكا cewa yace idan an kore dalal bata daga annabi alaihi salatu wassalam an kore gai mana karkace ma gaskiya daga annabi alaihi salatu wasalam ba batacce bane mana bai gina hanyar shi akan jahilci ba sannan bai gina hanyar shi akan karkata ba menene saura yana kan gaskiya ne daga Allah don haka annabi alaihi salatu wasalam yana kan gaskiya daga ubangiji madaukin sarki wanda da shi da wanda ya bi shi hanya ce mai kakkiya ba ta karkacewa ko ina sai cikin aljanna madaukakiya bi idinillah na'am yace ka ta bayyana rushd min al-ghayy yana sai kawo mamma ne bambancin gai yace shari'a ta bayyana daga bata shari'a ta bayyana daga karkata abin da yafi nauyi shine mutun ya karkace akan mi mana ya san gaskiya ya batta wanda ya san gaskiya ya bace dawo da shi ga hanya yana da wahala sabanin wanda bai san gaskiya ba bacewa akan jahilci shi yasa hoyi ganin kamin ba yahudi guda ya musulunta an samu kirista 10 ko 20 ya musulunta saboda kirista mafi yawansu suna da yawan son bauta Allah amma jahilci ne tare da su hatta aqidar da aka kawo masu na cewa suna ce ma Isa Allah ko dan Allah ko salasa duk shirme daga baya zo musu ba yahudawa ne suka masa wannan kaidin kun san lokacin da Allah ya kwa annabi Isa
da injila wadda yake ta zo bayan attaura ta annabi isa ta annabi musa alaihi salam ya zo yana gaskanta abinda annabi musa yake da ya zo da shi sannan ya goge hukuncin shi ya kawo sabo. Yahudawa suka kafa mai kafan zuƙa suka ce mai shi ba ma annabin Allah bane, suka ce dan zina ne, suka ce mahaifi ce mazinaciya ce, zina ta haife shi, wanda duk wannan ƙarya ce da zalunci. Suka yi ƙoƙarin kashe shi. Me ya faru? Sai ya shiga cikin wani wuri kuma a ce ɗaki haka, sai suka gewaye ɗakin za a zo a zaro shi a yi mai rankan rago. Da Allah ya tashi nuna masa aya, waɗanda suka taru akan wannan sharri na a kashe Isa alaihi salam a mai yankan rago, wanda ya fi zama gaba-gaba sai ya ce bari ya shiga ya zaro shi. Yana shiga sai Allah ya daga Isa alaihi salam zuwa sama, shi kuma sai Allah ya dauki kamannin Isa gaba ɗaya sai ya samai. Ko da ya hito ya ce ya gudu bayan aka ce ya gudu yana ga ka, sai suka mai yankan rago shi. qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, kusan su suna cewa rafa'ahu Allahu ilayhi. na'am, suna cewa a aqida suna cewa wai ya ba da kanshi ne an kashe don yayi fansan mutanen duniya. Haka wannan hauka ne. Na farko dai ba haka abin faru ba, amma a hankalce ta yaya za a yi in shi dan Allah ne har sai ya kashe kanshi sannan zai mafarki, sai ya je wajen baba ne ya ce kawai a taimaka musu ka a wuce da su. To haka wannan hankali kenan. Naka Allah bai da da. Isa alaihi salam bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba dan zina bane kawai da Yahuda suke cewa minahikan Allah, sannan ba kuma kai da Kirista suke cewa dan Allah bane. Allah bai da da. Allah shi halicci kowa da komi. Isa alaihi salam manzo ne daga cikin manzannin Allah, kuma mahaifiyar shi Maryam alaihi salam ba zina ta yi ta shi ba. Allah ya halicce shi ne ba tare da uba ba, don Allah nuna ayat cewa yana yin haka nan, kamar yadda ya halicci Adam alaihi salam ba uwa ba uba. To yana shiga wajen ya zaro shi, Allah ya daga Isa zuwa sama. Allah ce wa qataluhu ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Allah ce ba su kashe Isa ba su tsire shi da akan mashi ba, salb kenan, walakin shubbiha lahum, amma an jefa masu kamannin Isa ga wannan wanda ya shiga ya zaro shi. Da haka shi suka kame suka tsire a matsayin wa akan sun kashe Isa. Su kuma wawaye suka dauki cewa haka ne, kuma wannan ba haka bane, kuma zai tabbata nan gaba ba haka bane 100% lokacin da Isa alaihi salam zai dawo duniya. Duk waɗanda suke masu cewa shi dan Allah ne ya karyatar da su, wanda sauran kiristan suke rayuwa lokacin za su yi imani da shi su dawo tare da addinin annabi alaihi salatu wassalam. Na'am, shine cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu, basu kashe Isa ba alaihi salam ba kuma tsire su ba, basu tsire shi ba, walakin shubbiha lahu, amma an jefa kamannin Isa ga wanda ya shiga ya zaro shi, don haka shi so kashe madadin Isa. To wannan da ya faru sai zama cewa sai Yahuda suke kokarin jefa aqidar cewa Isa dan Allah ne ga waɗanda a baya, wanda waɗanda suka rayu tare da Isa alaihi salam hawariyun sun tabbatar da cewa Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. A haka suka rayu da shi, a haka suka yabbar duniya, yabbar su akan ta, kuma mafiyan sun mutu akan wannan aqidar ta musulunci. Isa alaihi salam bawan Allah ne, manzon Allah ne, kamar yadda ya aiko sauran annabawa na bayan shi, na kamin shi da kuma na wanda suke ainihin na bayan shi ne annabi alaihi salatu wassalam. illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Isa alaihi salam dan Maryam siddiqa, na'am, kana ya'kulani at-ta'am. kun ga wata magana, wannan kana ya'kulani at-ta'am din magana ce na ruguje masu husuma cikin sauki, cikin kwanciyar hankali. Wannan sai usulubi na ubangiji madaukin sarki. Shine Allah ya ce man basihu bi maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, cewa Isa dan Maryam ba wani bane in bayan manzo ne wanda manzannin Allah sun wuce kamin shi. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyar shi kuma mutum ne kirki ce, siddiqa ce, ba mazinaciya bace, ba kuma aure ta haife shi ba. Allah ya halicce shi ne ta hanyar mahaifiya kawai, ba tare da uwa ba, don ya nuna iko shi akan, yana da iko akan komai subhanahu wataala. Kana ya akula ni ta'am, Allah ya ce duka suna ci abinci, da Isan da mamaci duk abinci suke ci.
me wannan ke nufi mai ci abinci sai ya samu gidan sai ya samu bayi kenan Allah ko yace in an yana bukata abinci yana bukata bayi an samu matsala don haka kenan da shi da mahaifin shi ba Allah bane Allah shine wanda ke mawadaci kan komai malicin kowa da komai na'am al-fa'idatu al-ula al-isharatu ila annahum ya'rifunahu wa ya'rifuna nasabahu wa ya'rifuna sidqahu wa ya'rifuna amanatahu فهو ليس شخصا غريبا عنهم حتى يقولوا لا نؤمن به لأننا لا نعرفه بل هو صاحبهم الذي نشأ فيهم فكيف بالأمس يصفونه بالأمين والآن يصفونه بالكاذب الخائن abin da yake sai ce nan da Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun wa ma sahibukum bi majnun me yasa Allah bai ce Muhammad ba bai ce Rasulullah ba yayi wannan ne sai da fa'ida biyu fa'ida farko shine ainihin nuna cewa wannan din da ya zo muku shine Annabi alaihi salatu wassalam sahibukum mutumin ku ne abokin ku ne tare kuke da shi kun san shi ba wani bako bane daga wani waje kun san shi kun san tashin shi kun san nasabar gidansu kun san gaskiyar shi da har a baya kuna kiran shi da Amin kuna kiran shi Muhammadul Amin an ce Muhammadu wane ne sai an mai lakabi da Al-Amin mai cika mai amincin nan amintaccen mutumin nan ta yaya saboda mai kasancewar saboda amincin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun lokacin jahiliya tun kahin a aiko shi matsayin manzo baya wasa da amana baya wasa daga amana ana ba shi ajiya in mutum zai tafiya mai nisa zai iya kawo kayan shi na masu muhimmanci kudade da abin da ya kama da su ya aje wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ne in ya dawo zai zo ya karbi kayan shi in ya zo zai karba ba abun da zai canza ko canza ma kuɗi ba a yi su zama wata kala su hudin dai da ka baya su ne balle ka samu naƙasu ko ka samu tawaya wanda shi din dai bil amsi tasifuna bil amin a jiya kuna kiran shi da amin yanzu kuma bayan ya zo shi kenan ku fandare da wani bako ne ya zo wani bako ne aka aiko daga wani waje wanda ba ku san shi ba sai ku ce kai muna shaku ga al'amarin wannan bari sai mai bincike sannan mai imani amma wannan tare da ku ya tashi kun san shi kun san asalin shi kun san gaskiyar shi kun san amana shi me ya hana ku imani na'am الفائدة الثانية أنه إذا كان صاحبهم فإن مقتضى الصحبة أن يصدقوه وينصروه لا أن يكونوا أعداء له فهو لم يقل ما ضل رسول الله أو ما ضل محمد بل قال ما ضل صاحبكم فالفائدة من هذا هو أن مقتضى الصحبة أن يكونوا عارفين به. abinda wannan yake nufi cewa fa'ida ta biyu fa'ida wadan kalmar ma dalla sahibukum ma gawa ma dalla sahibukum dinnan cewa saboda ainihin annabi alaihi salatu wassalam in an kira shi da abokinsu abinda ya dace ga abokantaka ka gaskanta abokinka ka taimaka mai in ya zo da abin da ke neman taimako ka haɗa hannu da shi don ya cimma nasara ga abin da zo da shi ba ka kauce ka bashi wuri ba an yi haka abokantaka ba ta zanta gaskiya ba kenan na'am wa muqtada as-suhba an yakunu munasirina lahu wa ma yantiqu 'anil hawa cewa abinda muqtada as-suhba abinda abokantaka ya kamata ta zama yadda ya kamata ta zama shine ya zama ka taimaka ma abokinka ka bashi gudunmuwa ga abin da yake neman gudunmuwa ka tsaya tare da shi ya cimma gaci ga abin da yake kan shi وما ينطق عن الهوى أي لا يتكلم بشيء صادر عن الهوى an fara zuwa ga raddi na kai tsaye ga kafiran da suka ce annabi alaihi salatu wassalam ya kirkiro wannan qur'anin ne Allah ya ce la yatakallamu bi shay'in sadirin kuma yanzu qanil hawa ba ya magana akan son zuciya alaihi salatu wassalam ba ya magana akan son zuciya ko son rai na'am la yatakallamu bi shay'in sadirin 'anil hawa bi ayyi halin min al ahwal duk yadda abu ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi magana akan son ran shi ba ko son zuciyar shi ba sai sakon da Allah ya umarce shi ya isar fama hakama bi shay'in min ajli al-hawa walakinahu yanṭiqu bima awha ilayhi min al-Qur'an wama uhiya ilayhi min as-sunnah cewa annabi alaihi salatu wassalam bai waye furci da wani abun da yake son zuciya ne ko ra'ayin shi ne kawai ba tare da akwai maslaha ba ko umarnin Allah cikin abun
sai abin da aka mai wahayi kawai na Qur'ani ko sunna annabi alaihi salatu wassalam. Hatta da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma wahayi ne sai dai hanyar wahayin Qur'ani da ta sunna malamai sun ce suna da bambance wahayin sunna wahayin Qur'ani baya zuwa cikin bacci, yana zuwa ne yaqzatan. Jibril alaihi salam ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ga abin da Allah ya ce, karanta mai ya maimaita, ya haddace kai tsaye, ya maimaita. Jibril ya je 100% ya rike sannan ya koma ga Allah. Na'am. wa mashahada bihi sallallahu alaihi wasallam ishhadan yuridu bihi al-maslaha fanataqahu alaihi salatu wassalam thalathatu aqsam. Cewa magana annabi alaihi salatu wassalam ta kasu kashi uku. Kashin farko Qur'ani mai girma, na biyu sunna da aka yi mai wahayi, na uku abun da ya shar'anta daga wajen shi tare da tawfiqin Allah wanda maslaha ne ga musulmi. Shi yasa malamai hadisi ke cewa ainihin kashe-kashen hadisi ko a qasamul hadith ya kasu kashi, ana ya kasa shi kashi uku. Akwai mi amri, annabi ce ayi, ya zama sunna. Akwai mi taqrir, ya ga an yi shiru, ya zama ainihin sunna. Haka abunda alaihi salatu wassalam ya aikata kai tsaye shi ma ya zama sunna, ya zama addini. Baya gani kowane ne kai, ko kafiwa matsayi ka yi abinda Allah ya hana annabi alaihi salatu wassalam ya ji kunya kai kyale ka bai yiwa. In dai har ya kyale ka to ya zama addini. In ku ba addini bane to zai magana kai tsaye cewa ba haka ake yi ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa hikima a wajen da'awa, bai ganin laifi ya yi shiru ya kyale ka, amma kuma bai maka wa'azin da zai tuzurta ka, ya kunyata ka a cikin jama'a. Wani lokaci sahabi zai yi abu na kuskure, tunda sahabai yan adam ne, suna kurakurai, amma ba akan ganganci suke abu ba, kuma kai tsaye a gyara masu ko a masu tambayi su gyara. Wani lokaci sahabi zai yi kuskure, annabi alaihi salatu wasallam ya san shi, ya san kowa yayi, amma in zo wajen nasiha sai ce ma balu aqwamin yaf'aluna kaza wa kaza, ma balu aqwamin yaf'aluna kaza wa kaza. Me yasa mutane suke yin kaza? Wanda yayi ya san shi, ya san kanshi, sai kokari ya gyara cikin sauri, asiri ruhi ba tare da ya kunyata ba tare da an ce wani kai kaza, misa kai kaza, gyara kaza. Inda an yi haka nan gaskiya aka faɗa, amma dai ba hanya bace wadda ta dace. Don haka annabi alaihi salatu wassalam yana amfani da ashal wa amsal subul fi isal da'awa, yana amfani da hanyoyi mafi kyau, mafi sauki, mafi dacewa a hikimance wajen isar da sakon Allah subhanahu wataala, wanda haka ya dace masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kasance. Bai yiwa ka gaban naka shiru, amma in ka gabanna ka gyara cikin hikima. Misali, kaga wani yayi kuskure a cikin masallaci, tabbas kuskure ne, ba ci aka kai shiru ba, amma in ka mai magana cikin mutane lokacin ka gaya mai gaskiya amma ka tozarta shi, ya za ka yi mashi ɗayan biyu: ko ka jira sai ya fita ka bi shi baya, ko ka jira sai an watsa yana cikin masallacin da kai da shi sai ku gaisa, wane Allah saka alkhairi, kana kokarin ibada, Allah sa mu ibada ta zama karbabbiya. Dukkan muna da kurakurai, Allah ba mu ikon gyarawa. Kaza da kai kuskure ne, manzo Allah san suma ga abin da yace ayi ga yadda ake yi, shikenan an wuce wajen. Koda bai doka ba, na farko kai ka sauke nauyi, na biyu a gaban ka zai ji kunya yi abu a gaban ka. Wannan ɗabi'a ce ta dan adam. Don haka kada ka ce wai wani baya yi mai wa'azi ko baya, a'a, baka dai bi hanya da dace ba, baka bi hanya wadda ta dace ba. Da za ka ce mai wani misa kai kaza cikin mutane, gaskiya ka faɗi, amma kuma baka daidai ba, ka sa'a ma hanyar isar da gaskiya irin ta annabi alaihi salatu wassalam. Na'am, shine ma da yace a nuduki ko kuma huruci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasu kashi uku. Kashin farko ya zama yayi magana ne dan qaqabil Qur'an, wahayin da Allah ya mai na Qur'ani. Na biyu wahayin sunna. Na uku magana ce wadda yayi ta sharhi ga abin da shi Qur'ani ko sunna ta hanyar kawo maslaha ga al'ummar musulmi,
wanda ba ra'ayi ne mujarrad wanda bai da amfani ba, ra'ayi ne mai amfani wanda yake tare da haske na wahayin Allah subhanahu wataala. na'am. أما نحن فننطق عما نريد به المصلحة وننطق عن الهوى وليس كل إنسان منا سالم من الهوى يميل مع صاحبه ويميل مع قريبه ويميل مع الغني ويميل مع الفقير لكن النبي صلى الله عليه وسلم لا يمكن أن يتكلم عن هوى. na'am. mala yace amma mu sauran mutane banda annabi alaihi salatu wassalam, sauran mutane wannan al'ummar, yace muna yin magana akan maslaha, muna yin magana ta maslaha, sannan muna yin magana ta san zuciya, muna yin magana ta san zuciya. Yace zaka samu mutum na iya karkata tare da dan uwan shi na jini ko abokin shi, ko ya karkata wajen mai kuɗi, ko ya karkata wajen wani talaka don tausayin shi. Misali yanzu kana alƙali, an kawo shari'a sai aka bincika kananka ne wanda ke waɗe uba ne, ko yayanka ne, ko mahaifi ko mahaifiya ko surkinka, kasa akwai matsala. Don haka a shari'ance ma in kana alƙalanci, duk wanda dan uwanka na jini ba ka mai hukunci, sai ka tura abu wata kotu daban, kuma kada ka je ka ce a dan karkata ma dan uwana, ka batta kawai gaskiya ta yakinta. A nan ne ya kamata ya ɗaya wata magana abin da shafi harkar karkata ga wani ɗin nan. Aikin lauya a musulunci me ya hukuncin shi, me ya hukuncin aikin lauya a musulunci? Tambaya ce, amsa nake so, ko daga nesa a daga hannu. Hukuncin aikin lauya a musulunci. na'am na'am kwarai, aikin lauya a musulunci aiki ne babba, ya halatta, amma akwai sharadi. Kamar da alƙalanci sai ka kiyaye, haka lauya sai ka kiyaye sosai. Ma'ana akwai mutanen da mutumin da yana da gaskiya amma yan ka zo gaban jama'a sai ya kasa magana, sai ya dabai bai ce kawai da gaskiya. To irin wannan in abu ya same shi sai ya zo ya samu lauya. Lauya abinda aikin shi ne ya tambaye ka tsakaninka da Allah me ya faru tun daga farko har ƙarshe, ya gaya mai kaza ne, ya rubuta ya wannan, ya san ina zai tashi, ina zai kama, ina zai aji. Ya je ya tsaya matsayinka, shi zai magana da harshenka. Amma abin da ke faruwa yanzu, ba ka da gaskiya 100%. In kana da kuɗi sai ka samo lauyoyin da suke sun ƙware wajen birkice gaskiya ta kuma ƙarya, ka ba su kuɗi don su yi wannan aikin. To in musulmi ya shiga cikin wannan yanayin, ya ceto wanda azzalumi bayan ya sani abin da ya ci ya ci haram, abin da ya ci haram, sannan a lahira zai gamu da Allah. Bannar da ya juya ta zama gaskiya a duniya tana can kwaɓe a lahira, zai isko ta da shi da wanda ya kare, za su la'anci juna kuma za su karbi sakamakonsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kun san cewa annabi alaihi salatu wasallam wata rana yake cewa, ya ce ni dan adam ne, da yawa wasu za su kawo ƙara wajena, ya ce wani ku ya yi wani kaifin magana, ya zama shi abin da gaskiya, amma ga abin da zai gaya man sai in shi da gaskiya. Duk wanda ni ba haƙƙin wani akan ya fi iya magana, ya ɗauki wannan haƙƙin, to san cewa abin da ni ba shi bai halatta gare shi ba, yana cin wutar jahannama ne kamin ya iskota, yana cin wutar jahannama ne kamin ya iskota. Wannan wane ne? Annabi alaihi salatu wassalam. To balle wani alƙali na duniya, kowane yana alƙali ne. In alƙali ya iya kai yin shi, lauya ya zo ya birkice gaskiya ta koma ƙarya, alƙali ya fahimci haka nan, abin da ya fahimta kenan, ƙaryar da aka mabula ta koma gaskiya, ya yi hukunci akan abin da ya fahimta, ya hita. Abin da ya rage ga lauyan da ya yi wannan aikin da wanda ya zo da zalunci, Allah na jiran su, kuma sai an je lahira kamar da aka sani, sannan Allah sai ya hitar ma kowa haƙin shi. Har dabbobin da Allah zai mai ƙasa, kayan amir su ƙasa sai an musu hisabi. Mai ƙahon da ta turi mara ƙausi ta an mata ƙaho ta rama, sannan amir su ƙasa, ba a shan banza. Balle mutane ko aljanu wanda ɗayan gida biyu ne, ko dai cikin ni'ima ko kuma aka san haka, Allah ya tsare mu. To wannan aikin lauya aiki ne mai girma, mai daraja, kuma mai lada idan an kiyaye. Matsayinka na musulmi, duk wanda za ka kare, ko duniya zai baka da abin da a cikinta, to ka tsaya kan gaskiyarka. In bai gaskiya ne, ka taimaka mashi. In ba mai gaskiya ba ne, ka zara hannuwanka, don ka zauna baka da ko kwabo, ya yi alkhairi bisa a ce ka kowa kuɗi amma haramun ne. Allah ya ratar da mu. wa idza kana la yantiqu 'anil hawa sara la yantiqu illa bi haqqin.
ya ce annabi alaihi salatu wasalam an yi magana cewa baya magana akan son zuciya, baya magana akan son ran shi. Magana annabi alaihi salatu wasalam ɗaya abubuwa ce guda uku da suka gabata, ko dai magana akan wahayin qur'ani da aka yi mai karanta musu sahabbai, ko magana akan sunna da aka yi mai wahayi, ko kuma magana akan maslaha ga musulmi wanda Allah ya haskaka mai yasa yayi bayani ga abin da ke maslaha ne ga al'ummar musulmi alaihi salatu wassalam. Yace amma mu sauran yan adam ana samu wannan ana samu wancan, muna iya magana ta maslaha ta shari'a, muna kuma iya magana ta san zuciya, karkata ga wane ko wane ko wane da yana da kuɗi ko da yana dan uwana ko dan na san shi ko kaza ko kaza. Shi yasa kamar yadda ni faɗa baya kuma yan uwa suka sani kamin wannan cewa kowane irin mutum a duniya, kowane irin mutum a duniya yana iya kuskure, yana iya daidai, banda annabi alaihi salatu wassalam. Don haka magana shirki aka gaba ɗai ba wadda aka bari, ba wadda aka bari. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na ga maka ta rana Imam Malik rahimahullahu ta'ala lokacin da ya zo ziyara kabarin annabi alaihi salatu wassalam a Madina, ya shigo masallaci ya zo wannan yace bayan yayi sallama gare shi yayi salati ga annabi alaihi salatu wassalam, yace kullun yu'khadhu anhu wa yurad illa sahib hadha al-qabr wa huwa yashir ila qabr an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yana nuni zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane irin mutum a duniya ana iya ɗaukan magana shi ajita, sai mai kabarin nan shi rikewa ake duk magana shi rikewa ake ba a barin kowace alaihi salatu wassalam. Na'am. In huwa illa wahyun yuha. Yace in koto tunda an ce wa ma yantiqu anil hawa baya magana kan zuciya, me ya rage? To magana da ya faɗa gaba ɗaya gaskiya ne, dan haka wajibi ne ka rike magana shi kai aiki da ita alaihi salatu wassalam. يعني ما القرآن إلا وحي يوحى أي وحي من الله والواسطة بين الله وبين الرسول نعم. yace duk maganar da yake so yake kai cewa Qur'anin da kuka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kago shi ku kafiran Qurayshawa ƙarya kuke, in haka ne kuma Larabawa ne ku kawo irin shi, in haka ne kuma Larabawa ne ku kawo irin shi. Shine ce Qur'anin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake isan maka, wanda yake isan ma al'umma, yake isan mutane a lokacin shi, wanda yake karanta ma Qurayshawa da wanda suke tare da su, cewa wahayi ne daga Allah, wanda ya kawo shi daga Allah shine Jibril alaihi salam. zamu ji sabobin shi a nan gaba. na'am. علمه شديد القوى يعني علم النبي صلى الله عليه وسلم هذا الوحي شديد القوى أي ذو القوة الشديدة، فهو من إضافة الصفة إلى موصوفها وهو جبريل عليه السلام، كما قال الله تعالى إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين. علمه شديد القوى wanda ya sanar da annabi alaihi salatu wassalam wannan Qur'anin wani ne mai matsananci, mai tsananin ƙarfi. Ma'ana Jibril alaihi salam shi Allah ya sanya aminul wahayi tun daga Adam alaihi salam har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawan da Allah ya koda manzanni, Jibril alaihi salatu wassalam shi da aikin Allah, shine mai isa da sakon wahayi tsakanin ubangiji da manzannin shi. To ya tsarin Jibril yake? Allah ya sabata cewa mai tsananin ƙarfi ne, ma'ana ko da wasa ba wani karamin alhaki ne zai tare shi canza abin da aka yi gogi da shi. Saboda Allah ya sabata shi da mi da shirijul quwa, mai tsananin karfi, zo min ratin, sannan kuma mai kyakkyawar sifa ne, mai kyakkyawar halitta, ga karfi na faɗi da ƙari, sannan kuma ga kyakkyawar halitta. Fastawa, sannan kuma ya kammala ta kowane ɓangare, kammala wadda ta dace da makhluk, kammala wadda ta dace da makhluk, wanda yake kammala wadda ta mutlaka sai ga Allah kawai, amma kammala wadda take Allah ta liqu bi al-makhluq wadda ta dace da abun halitta, Jibril alaihi salam ya kammala ta. Jibril alaihi salam ya kammala ta. Gashi dai amintacce, mai tsananin ƙarfi, mai kyakkyawar sura, ko da wasa ba a kawo mai wasa, ko da wargi ba a kawo mai wargi, wanda shine shugaban mala'iku gaba ɗaya alaihi salam. To shi ya gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan Qur'anin, sako daga ubangiji madaukin sarki, sako daga Allah zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya isa mal umma. Na'am. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah ya ce wanda ya sauko da Qur'ani shine ruhul amin, Jibril alaihi salam, shi ya sauko da Qur'ani
rai amintacce ma'ana mala'ika na musamman wanda yake sifa ne wajen aminci ala qalbik ya saukar da shi zuwa ga zuciyarka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda me ta kuna min al-munziri dan ka zama daga cikin masu yin wa'azi masu yin gargadi nan ku kula larabci ne da matsala munzirin munzari wasali sama wasali kasa munzirin mai gargadi munzir mai gargadi munzar wanda aka yi gargadi in ka mai da shi ta kuna min al-munzirin kai banna munzirin ba sai yin gargadi munzari na wanda aka yi wa bambanci wasali sama wasali kasa kawai na'am فجبريل عليه السلام قوي شديد أمين كريم لا يمكن أبدا أن يفرط بهذا الوحي الذي نقله إلى محمد صلى الله عليه وسلم كما قال الله تعالى نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين cewa jibril alaihi salam qawiyuna qawiyun cewa mai tsanin karfi ne shadidun sanan mai tsanani ne na gaske ba wasa tare da shi aminun sanan mai cikakken aminci ne karimun sanan mai ainihin mai hali ne na karimci da baiwa alaihi salam la yumkinu abadan an yaflita bi hadha alwahyi bai yiwa yayi sakaci ga wannan sakon na Allah alladhi naqalahu ila Muhammad wanda ya cirato ya karbo daga Allah zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama qala ta'ala nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna kamar yadda ubangiji madaukakin sarki faɗa cewa ainihin jibril ya sauko da qur'ani akan zuciyarka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam litakuna minal munzirin don ka zama daga cikin masu wa'azi masu yin gargadi na cewa a bauta ma Allah shi kadai a aikata abin da Allah yake so don a nisanci a tsere ma wuta wanda yayi aka san haka kuma zai shiga wuta wanda ya biye kiyaye zai kuma cikin rahama Allah subhanahu wataala zai shiga aljanna Allah ya samu cikin yan aljanna domin baiwar shi amin dhumirratin fastawa almirra alhay'atul hasana cewa dhumirra ma'abucin hai'a ne mana yana da kyakkyawar sura kyakkyawar halitta fastawa ya ce tana da ma'ana biyu na'am wasu fahuwa zu quwwatin wa zu jamalin wa husni cewa mai ƙarfi ne mai kyakkyawar sura ne mai tsananin kiyaye abin da aka umurce shi ne wa qad ra'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala suratihi allati khuliqa alaiha lahu 600 jinahin wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan Jibril alaihi salam zo wanda yake yana zuwa wajen Annabi alaihi salatu wasallam da sifofi kala kala wani lokaci zai zo da sifar mutum wani lokaci zai zo da sifar mutum wani lokaci zai zo sahabbai ba su ganin shi Annabi alaihi salatu wasallam ka ganin shi in ya zo da sifar mutum sahabbai na iya ganin shi wani lokaci suna tare da Annabi alaihi salatu wasallam kuma in zo da sifa mutum yana zo da sifa wani sabi da kira dihiyatul kalbi sahabi ne an ci mai kyakkyawar sura sosai zai zo da sifar shi kamar shi amma dai ba shi bane san ba shi bane amma dai zai zo da sifa irin tashi kamar yadda ya zo da magana cewa ya zo da tambayar matasa tambayoyi na da kuka sani a cikin wata tabbata sunna to shine yake cewa annabi alaihi salatu wassalam wata rana ya ga jibril alaihi salam da irin halittar da Allah ya mai yana da nawa 600 jinahi yana da fikafikai 600 fikafikai 600 wanda saddal ufuq ya rufe duniya gaba ɗaya Allah kenan Allah shi san wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu Allah dai san rundunonin ubangiji mana mala'iku Allah dai san yawan su sannan sifofin su da kalolin halitta su Allah dai sani da girman su an ce a ranar kiyama duk taron mu da na aljannu da mutane da dabbobi da sauransu akwai mala'ikan da yan bashi da mana ya rinke ma haka kawai mu zama muna hannun shi yasa in kana son ka san girma Allah ka ƙara jin tsoron Allah ka kalli halittun da Allah ya kawai wanda kai ya gani irin sama da ƙasa da irin wanda ke yawo kan ruwa manya irin tekunan duniya in kai yawo kan teku kowa da ya sani dama a ilmanci an san cewa ƙasa faɗin ƙasa iyaka 25 ne cikin 100 75 kusan ruwa ne gaba ne 25 ne ake kan tudu wanda muke rayuwa da sauransu to za ka tabbatar da haka in ka shiga ruwa ko ƙaramin teku irin maliya wadda take daga saudiya irin zuwa misir da sauransu na ɗan taɓa bi in ka shiga ruwa in kana cikin ruwa za ka cewa ka duniya ba komai sai ruwa kuma babban gurinka
babban gurinka ka ji ka taka tsauri ka hitar wannan wallahi babban gurinka kenan in kana cikin wallahi za ka kawar duniya gaba ɗaya ruwa ce kuma wannan haka ƙaramin ruwa ne aka wannan ɗinsu da kiyashi shi da irin ruwan sauran tekunan duniya irin red sea da sauran wannan atlantic irin tekunmu ta nigeria zuwa america nan da sauransu da tekun india ta kowace girma wanda wannan ma karama sai ya kawar a duniya gaba ɗaya ruwa ne ba kowa ma sai wannan kuma gurin ka kawai ka ji ka taka tsauri ka hitar wannan kawai to shi yasa wannan abin da muke da shi a ƙasa kenan to a sama kuma Allah ɗaya sani yanzu wannan sama da muke gani ba kayan ga sama kanta tauraruwa akwai tauraruwa da ta fi duniya da abin da a cikin ta wata talonka duniya so uku ta so hudu akwai wadda talonka rana kanta talonka rana so miliyan wajen 4 da wani abu talonka rana wadda rana talonka duniya wajen fiye da lunki 300 da wani abu talonka duniya wajen fiye da 300 da wani abu rana kawai amma kana ganin ta ka wani abu karama misali tana tsiri ne sun take da shi to wa'annan halittun ga su daban-daban wanda kai iya gani da wanda aka gano da wanda ma ba a gano ba har yanzu ka tuna wanda ya halicci wannan halitta wanda bai iko a cikin wannan mai juye wannan halitta yadda ya so ya za ka kiyasta girman shi da kuma ɗaukar shi a zuciyarka sannan shi yake da duniya da lahira wanda in yanzu ya gada mai kashe kowa sai ya kashe kowa kamin sakon ɗaya in kuma ya baka ba mai iya kwace ma sannan in ya ce kai ne ba wanda ke cewa a'a in kuma ya ce a'a ba mai iya cewa kai ne sannan to wanda a haka in ka mai biyayya wani irin karamci za a kiyasta za ka samu wajen shi Allah ba mu ikon jin tsoron shi kiyayewa na'am فاستوى أي فعل أو فكمل لأن الاستواء في اللغة العربية تارة يذكر مطلقا دون أن يقيد فيكون معناه الكمال cewa wannan magana ta istiwa ce fastawa zumiratin fastawa Jibril alaihi salam yana da kyakkyawan halitta kyakkyawar sifa kyakkyawar sura fastawa kalmar nan yace malaci tana da ma'ana biyu a harshen larabci in an sake ta ba a kayyada ta da cewa fastawa ila ko ala ba ko wastawa wa asawa to tana da ma'ana biyu in babu abin da faɗi guda uku na wanda faɗi yanzu na aibar ta'addi da ala ko ila ko waw in ba ɗaya daga cikin wannan tana ɗauka abubuwa biyu ko dai a ce kamul ma'ana abu ya cika na'am كما قال تعالى ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما فبلغ أشده معناه قرفين متقرفين شيء كنا وقنا كان موسى عليه السلام فلما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما نعم كملا وتارة يقيد بعلى فيكون معناه العلو كما في قوله وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم idza stawaitum alaihi abin da yake cewa kalmar fastawa fassara ta shine idan ba a yi mata kaidi da ala ko ila ba ko waw to tana ba da ma'anar mi kamula ma'ana abu ya cika ma'ana shi Jibril alaihi salam ya cika sifofi na kammala ta kowane bangare irin kammala da ta dace da abun halitta irin kammala da ta dace da bawa daga cikin bayan Allah ba kammala mutlaka ba kamalul mutlaq sai Allah shine wanda yake ghaniyun an kulli shay amma kammala wadda ta cincinta ga abun halitta to Jibril alaihi salam ya kammala ta dan haka ta kowane bangare ba khaufi kan shi abin da ya zo da shi daga Allah ya iso da shi zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam babu tangarda ko ɗaya daga cikin biliyan babu na'am shi ke so yi magana kan shi to ya yi ta'addi na istawa da ila yana nufin ƙasar sun mastawa ila sama ƙasa da ila sama an yi da ala yana nufin irtafa'a ya zancewa ya ɗaukaka ga abu na ɗaukaka ne in ala ne istawa ala ar-rahman ala al-arshi istawa kaga wannan magana cewa ubangiji ba da sarki ya dauka akan al'arshi ya daidaita al'arshi da daidaita ta dace da shi wannan magana akan mi akan an yi ta'addin shi da ala in wawu ne fa ana nufin tasawi daidaito abu wani da wani kaza ne istawa mu'adhdhin wal imam mana mai kiran sa da liman sun daidaita shi yake nufi in ya zan ansa wawu daidaita ne in ansa ala daukaka ne
in an bar shi kawai kammala ويقال استوى إلى كذا فيفسر بأنه القصد والانتهاء ومنه قوله ثم استوى إلى السماء وهي دخان cewa ya kawo misali ne kusa malam bin Uthaymeen ya da hama irin wannan kokari yana da wannan kokarin dai wannan yana kokarin kawo misali yace in an yi dan na faɗi magana da ba yanzu nan cewa idan an yi ta'addi ko an same istawa ila yana nuhin mi ƙasa da kaza ce sun mastawa ila sama ya wahidu khanu sannan Allah ya nufi sama tana matsayin hayaki yace ta tsara ya halitta ta ce ta kasance da ya tsara ta hawa kuma iko da Allah yanzu saman ƙasan da muke da za a dora ƙasan nan gaba ɗaya a haɗa mu har wajen ruwa a murɗe a sa a sama ta farko sai ka yi kauka kana neman taro cikin daji wanda in ka jefa taro cikin daji ko kwabo sai ka neme shi ko hilin kwallo ka jefa sai ka neme shi to haka sama ta farko a cikin ta biyu a cikin ta uku a cikin ta hudu har ta bakwai menene akwai sidratul muntaha har za ta zama nan gaba wanda wani itaciya ce ta magarya wadda Allah ɗaya ya san kaifiyar ta manzo Allah san sama ya je wurin an ce duk wani abin da ya zo daga ƙasa zuwa sama bakin da yake tukewa bai wuce wurin iyaka ce ta musamman duk umarnin zai zo daga Allah daga nan za a ɗauka a gaya mala'iku a gaya ƙasa a gaya kowa subhanallah Allah muna roƙonka ka ji kanmu da rahamarka ka yafi mana zunubanmu ka sa mu cikin aljanna duk wanda bai shiga aljanna ba an bashi kuma yayi mummunan hasara muna roƙonka ya Allah ka ji kanmu da rahamarka ka sanya mu aljanna ba don halin mu ba Allah ka karbi ayyukanmu Allah muna roƙonka ka ba mu zama lafiya a cikin jiharmu da ƙasarmu da ƙasashen musulmi gaba ɗaya Allah ka ba mu kariya daga dukkan sharri ka kuma amintar da mu daga dukkan sharri wanda muka sani da na bayyane da na ɓoye Allah madaukakin sarki waɗanda suke da hannu wajen ɗaukan nauyin wannan karatu da taimakawa da masu halarta da masu saurare da masu kallo Allah ya saka mu kowa da alkhairi Allah ya sanya wannan aikin ya zama domin shi Allah kuma ya karba muna subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk